Ku tsaya ku saurari wannan zancen har ƙarshe, da kanku za ku yi alƙalanci a kan zaɓen Najeriya da kuma wasu abubuwa masu muhimmanci. Muna da 'yan takara guda huɗu: Peter Obi, Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku da kuma Asuwaju Bola Ahmad Tinubu. Ga rikici kuma da ya ɓallo ruwa a tsakaninsu na neman takara da kowa yake fatan shi zai zama shugaban ƙasar, har da ma wanda yake ci ina fatan shi ma a ce ya samu ya zarce. Bara mu fara yi muku da shakundun na farko ku ji kafasitinsa a cikin waɗannan guda huɗun. Peter Obi mutum ne mai tsayayyen ra'ayi wanda a kudancin Najeriya ina da kwarjini sosai. 'Yan kudu suna son sa soyayya matuƙa ta inda ba sa ganin wani a matsayin shugaba face shi. Abin da ya faɗa da shi suke amfani, ya zama tamkar tauraro a gare su, ko kuma mu ce jarumi. Dukkanin wani hanƙurin da yake da shi to tabbas su ma shi ne nasu. Ba za su taɓa yadda ya tsaya vice president ba, sai dai president. A zaben da aka gudanar wanda ya gabata ya samu ƙuri'u masu tarin yawa sosai, wanda da kaɗan ma iya cewa Atiku ya fi shi. Da wannan muke tabbatar muku da cewa kaso 25 a cikin 100 shine kafasitinsa, ko da a ce an yi zaɓe. Sai kuma abubuwan da wasu mutane suke ganin yana da yalwa da kuma kwarjini da ya samu arewa akan zaben da aka yi na baya, ba wai iya kudin ya samu ba, zai iya taɓuka dai wani abu mutane suke gani. Sai kuma shi ma na gabansa da kafasitinsa, wato Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ɗan gwagwarmayar siyasa ne wanda ya shiga kudu ya shiga arewa. Ma iya cewa tun muna yara mu kanmu muka san Atiku Abubakar ina fitowa takarar siyasa a matsayin shugaban ƙasa, amma dai bai taɓa samu ba. Wannan ya bawa Atiku Abubakar dama da ya zama a ko'ina a cikin ƙasar an san shi, ba ga arewacin ƙasar ba, ba ga kudancin ƙasar ba, ba ga ƙananan jihohi ba, ba ga manyan jihohi ba. Yana da capacity da in dai ya tsaya takara ana ɗan iya jin kishin zai ɗan iya samun wani abin arziki, ko kuma a ce ya ma samu kan ƙasar baki ɗaya. A zaben da ya gabata ya samu kaso 40 a cikin 100 na capacity, wanda kuma shi wannan capacity shine yake tare da shi har yanzu. Bai cika 100% ba, amma dai ina da kaso 40 a cikin 100. Shi ma iya cewa zai iya taɓuka abin arziki fiye da Peter Obi a zaɓe mai zuwa idan ya kama. Sai kuma shi ma na gaban nasu ba kowa ba ne, wato madugun siyasa. Ma iya cewa Kwankwaso kenan mai Allah. Shi kuma nasa Kwankwaso kafasitin ba ko ina ba ne face arewacin Najeriya, kuma arewacin Najeriya ma ba ko ina ake damawa da shi ba, duk da dai ina da farin jini a wurin masoyansa da suke jihar Kano. Iya masoyansa kaɗai sun ta'allaka ne a Kano, ba kowane gurbi ba. Inda a ce ina da su a sassan jihohin arewa ma da zai iya samun capacity mai girman gaske. To amma kafasitinsa bai kai a ce ya samu har wajen jihohin Kano ba. Bakin kafasitinsa iya Kano ne, don hatta a arewa da aka yi zaben ma bai samu ya kawo abin arziki inda ya kamata ba. Amma Kwankwaso mutum ne da muka samu labarin yana da farin jini sosai, domin bambancin kafasitinsa da na sauran, shi kafasitin Kwankwaso duk wanda yake son sa to zai iya ɗaukan abin aljihunsa ma ibada saboda Kwankwason. Da wannan muke ce ma Kwankwaso masoyansa ba su kai na su Peter Obi da kuma Atiku yawa ba, amma yana da kaso 10 a cikin 100 ma iya cewa, ko kuma 15 na mabiyansa da kuma capacity. Sai kuma shi ma na gabansu, wato mai gayya mai aiki, wato Bola Ahmad Asuwaju. Bola Ahmad Asuwaju ɗan takara ne wanda yake da kuɗi sosai. Kuɗinsa ne yake siya masa abu isa ta dole ake zaɓensa, ko da a ce ba a so. Da wannan kuɗi yake siya delegate, yake siya 'yan siyasa manya, kuma yake siya talakawan ƙasar. Mulkin Asuwaju ya samu karɓuwa tun a lokacin da aka yi zaɓen Buhari na ƙarshe. A lokacin ya haɗa wasu manya-manyan ƙasar a waje guda ɗaya, kuma duk suke mara masa baya. Har yanzu dai shi Bola Ahmad Tinubu ya fi gabaki ɗayan Atiku da Peter Obi da Kwankwaso capacity, domin shi Atiku abin da yake tare da shi a nan gun shine kaso 60 a cikin 100. Gabaki ɗayansu ma ya fi su dama-dama da kuma himmar zama shugaban ƙasa. Ma iya cewa ko da an ƙara gudanar da shugaban ƙasa na mulki, to Asuwaju shi zai ƙara maimaitawa a karo na biyu, domin har yanzu babu wanda ya kamo ƙafarsa. Da wannan muka kawo ƙarshen labarinmu, kuma na subscribe.